Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka ba wa kanka da kanka taimakon gaggawa ma'ana emergency call ta hanyar danna power button ɗinka, ma'ana ta hanyar danna makunnin wayarka sau 5. Insha Allahumma rabbi idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyon zan yi nuna ma yadda za ka bi ka saita wayarka ta hanyar yin amfani da emergency call ɗinka yayin duk da ka shiga cikin wata matsala za ka ga kana wani guri ko kuma ka shiga wani guri wadda babu dama a kai kira ko kuma a kirawo ka, amma kuma kana da buƙatar kai kiran saboda kana cikin wata matsala ko damuwa wadda ba za a baka kai kiran ba ko kuma a kira ka ba. To insha Allahumma rabbi idan ka yi amfani da wannan abu da zan nuna mana a yanzu insha Allahumma rabbi za ka ga yadda zan nuna ma, za ka sanya lambarka a emergency call yadda nan take da ka taɓa madanninka ma'ana power button ɗinka ma'ana makunnin wayarka sau 5 kira zai tafi kai tsaye ga wannan lamba da ka sanya a matsayin emergency call ɗinka. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan don Allah ɗan uwa idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan. Don Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon shine insha Allahumma rabbi zan nuna mana yadda za ka yi amfani da power button ɗinka ta hanyar kiran wata waya taka a matsayin emergency call, ma'ana ta hanyar kiran wata waya, lambar waya da za ka yi amfani da ita da za ka sanya ta a emergency call ɗinka yadda duk sa'ilin da wata matsala ta same ka ko kake wacce cikin damuwa, musamman a wannan lokaci da muke ciki yanzu na kidnapper ko kuma 'yan fashi ko wani abu makamancin irin wannan. To za ka ga a irin wannan guri ba ka da damar da za ka ɗauko wayarka kai kira da ita. To insha Allahumma rabbi zan nuna ma yadda za ka seta lambar wani naka wanda da zarar wannan matsala ta samu, kurin abin da za ka yi za ka danna power button ɗinka ma'ana makunnin wayarka na kunnawa sau 5. Nan take wannan wayar da ka sa a matsayin emergency call ta abokinka ne ko wani ɗan uwanka za ta tafi ta kira kai tsaye, kuma tare da location ɗin gurin da kake ciki za ta nuna masa insha Allahumma rabbi. To da farko in kana so ka seta wannan guri ma'ana ka sanya wannan lamba ka seta ta a wannan emergency call ta yanda duk yayin da ka shiga wata matsala za a ga gurin da kake ga kuma a iya ɗaga kiran ko kuma a kirawo ka ɗin a san ina kake ko kuma me ya same ka ko accident ne ko wani abu makamancin irin wannan. To da farko za ka shigo cikin menu ɗinka, bayan ka shigo cikin menu ɗinka sai ka lalubo application ɗinka na setting. Bayan ka lalubo application ɗinka na setting sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Application ɗinka na setting yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo ƙasa. Bayan ka yo ƙasa za ka ga wani guri an sanya safety and emergency, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To safety emergency yana buɗo ma fuska kamar haka. To idan ka duba kusan a zaɓi na 2 a wannan wayar za ka ga an sa emergency SOS, to sai ka taɓa wannan wajen emergency SOS ɗin nan ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Wannan zaɓin na farko gashi nan use emergency SOS, idan ka tarar da shi a kunna kamar haka to haka ake so ka bar shi, idan kuma ka tarar da shi a kashe to ana so ka kunna shi. Shi ma wannan zaɓi na biyun sai ka kunna shi kamar haka. To idan ka duba daga nan ƙasa ga wani guri na aka sa call for help, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana taɓa shi zai nuno ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can ƙarshen ƙasa ga wani guri na aka sa save, sai ka taɓa nan ɗin nan. To kana taɓa nan ɗin za ka ga wasu lambobi na a gurin na emergency call na asali.
to sai ka sanya ita number nan da kake so ka sanya ta a matsayin emergency call ɗinka, ma'ana duk sa'ilin da wata matsala ta same ka za ka kirawo wannan number nan take domin a kawo ma agajin gaggawa, kuma tare da location ɗin gurinka za ta gurin da kake za ka ga kiran naka ya nuna. To sai ka sa ita number da kake so ka sa a matsayin emergency call ɗinka, ta abokinka ne ko kuma ta wani ɗan uwa naka ne, kamar haka. To bayan ka gama sanya number tasa ta ɗan uwanka ne ko ta abokinka kamar haka, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ga wani guri na aka sanya save, to sai ka taɓa wannan save ɗin ka shiga kamar haka. To da ka sanya wannan save ɗin ka shiga kamar haka, za ka ga gashi nan ta yi saving gashi nan a cikin wannan ɗin call for help ɗin nan. Gashi nan tap to change idan kana so ka canza, idan kuma ka so ka canza shi kenan ka riga ka yi saving ɗinta. To da zarar ka shigo ka sanya number ɗan uwanka ko ta wani abokinka ɗin da kake so, da zarar wani abu ya same ka ka kirawo ka taɓa wannan power button ɗin sau 5, to nan take kira zai tafi masa, kuma da kiran nan ya je masa, zai je masa tare da location ɗin gurin da kake, ma'ana a duk inda matsalar ta same ka, ko accident ne ko rashin lafiya ne ko yan kidnapping ne ko wani abu makamancin irin wannan ya same ka, to za a ga gurin da kake, kuma nan take za a iya ɗaukar kiran a kira ka a ji halin da kake ciki insha Allahumma rabbi. To wannan shine bidiyon da nake so zan nuna mana. Dan Allah ɗan uwa, idan ka ji daɗin wannan bidiyo, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi wannan all ɗin. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.